Fatima Zahra a 'yan mata gabde ce na tsayar. Fatima Zahra soyayya zan baki, idan kin karɓa lallai zan shiga shauƙi. Akan soyayyar da nake miki ba na raki, ko sara suka ba sa na guje ki. Na shiga ta bikin soyayyar ki yar kirki. Fatima gimbiya ce tun asalin ki, ga iya kwalliya mata sai dai su biyo ki. A dole na kasa kyakkyawar surar taki. Fatima zo gare ni in yi rawa a gaban ki, kiyo taku da ɗaiɗai har da salon tafiyar ki. Kina da farin idanu har da haƙoran naki, bari kin dara da murmushin ki da shauƙi. Hakan na tunzura ni ko da a filin yaƙi. Muje lambu na soyayya ko a bakin tabki, ki bani fure na soyayya ni ma fa na baki. Ya Fatima Zahra albishiri zan yi miki, ki ce da ni goro alƙawari zan yi miki. Aure ni da ke ba fashi zan kare haƙi, a bar ni da ke marayu Zahra ya fi saraki. Ya zarce gwamna har da kuɗi fa a banki, balle ku shugaba na ƙasa wannan sai tsaki. Farin ciki na shine na ganki a ɗaki, kin zamto amaryata ni kuma angonki. Sannan zance ya ƙare sai dai yin girki, idan kin girka sannan ki bani a baki. Ki bani na baki yar lele ta mai kirki. Fatima Zahra, Fatima banda kamar ki.